Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da ƙara kasancewa da ku a cikin shirin namu na ciki lafiya baka lafiya. A cikin shirin namu na yau za mu yi bayanin yanda amarya ko uwar gida za ta yi wato samosa. Samosa nan dai tana daga cikin abincin da ake bawa 'yan ƙananan yara su tafi da shi makaranta ko kuma su ci kafin su tafi makaranta. Mai gida shi ma a iya ɗan ƙunsa mai a lunch box ɗinsa shi ma ya tafi da shi office, akalla ya mai da shi abincin rana ko kuma ya mai da shi abincin safe. So in aka biye mu za a ga yadda ake sarrafa alkama, ba wai lallai sai fulawa ake amfani ba in za a yi wato samosa ko kuma dangin wani abu wanda za a sarrafa da fulawa. So a yanzu dai kamar yadda ake gani za mu yi amfani da alkamanmu ne. Wannan magana ake ta kofi 1.5. A kofi 1.5 za mu yi amfani da wannan wato samosa da za mu yi, inda za mu yi amfani da gishiri rabin cokalin shan shayi 1/4 kenan, ko kuma in ce 1/4 teaspoon ko. So shi za mu yi amfani mu zuba a cikin wannan alkama tamu, sannan mu zuba mai cokalin shan shayi 1. Idan muka sa mai cokalin shan shayi 1 za mu yi kwaɓin da tauri ne, inda za mu yi amfani da me, za mu yi amfani da yeast. Shi kuma ba zai zama rabin cokalin shan shayi ba, rabin cokalin shan shayi za mu yi amfani da shi wajen wannan haɗi, inda za mu sa ruwa ɗan kaɗan mu kwaɓa. Idan muka kwaɓa za mu ɗan rufe ta mu batta ta ɗau minti 15. Idan bayan minti 15 ya yi sai kuma mu zo mu buɗa ta, mu faɗaɗa ta, sannan mu ɗan gasa ta kaɗan, sannan mu zo mu yayyanka ta, mu fitar da shape ɗin da muke bukata a wajen wannan samosa namu. So kar a manta, bayan mun yi samosan nan dole za mu fefa kenan, magana fefa samosa kenan, sannan akwai abin da ake zubawa a ciki. Abin da ake zubawa a ciki za mu yi amfani da kaza ne, in kin ga dama za ki amfani da nama, in kin ga dama kuma za ki yi amfani da iya naman kadai ba tare da kin sa albasa ko kuma wani abu ba. Kawai dai a sauce din naman za ki sa garlic ɗinki da ɗan attaruhinki ɗan kaɗan, sannan ki zo ki amfani da me, sannan ki zo ki amfani da dankalin turawa in kina so, in ba kya so ba lallai sai kin sa ba. So haka za ki yi, sai ki zo ki kwaɓa wani kwaɓin naki ɗan kaɗan wanda za ki rufe bakin da shi. Wannan shine haɗin samosa. In aka bi mu a hankali za a ga yadda za mu haɗa.
Jama'a masu kallon mu an ga yadda muka haɗa fefa ko? So wannan ita ce fefa. Wannan zaki samosa ki zaki ajiye ta za ta iya wata 2 wata 3 in dai a freezer ne ba abin da za ta yi. Kuma ba za ta haɗe da juna ba illa dai in kina so ki ajiye ta sai ki dan shafa mata alkamar garin alkamar kenan. Ma'ana in kin yi da yawa kenan. So za a ga yadda za mu naɗe ta. Wannan ita ce fefa ta samosa. Ba a san nan gurin ya fito. Haka za ki naɗe ta haka, an fahimta? Sai ki zuba abin da za ki zuba a cikin nan gurin, sai ki haka, sai ki naɗo ta. So kin ga wannan jumbo size ce, wannan shine yadda ake naɗe ta, an gani? So a biyu za a ga yadda za mu naɗe tamu. Kuma kada ki manta lokacin da kike gasawa ki dinga sa ta a ko ki samu dan farin kyalle ki rufe ta ko kuma ki dinga sa ta a cikin tukunya kamar yadda aka mun sa a tukunya, ba a san ta sha iska lokacin da kika gasa ta. So yanzu za mu dan kwaba yar fulawa wacce za mu lillike gefe da gefenta. To jama'a an ga yanda muka yi amfani da wato hanyoyi kala biyu na naɗa ita kanta samosa. An ga yanda muka yi wannan da wannan kenan ko? Sannan kuma an ga yanda muka yi wannan manyan. So wannan da hanyoyi ne na naɗa shi ita kanta samosa. Wanda in ana bin mu a hankali za a ga kuma yadda za mu sarrafa wato fulawa wajen yin wannan samosa. Kada manta masu buƙatar online classes, ma'ana duk inda kake kallon mu in kana son ka dan koyi girkin ka wato a cikin wayarka za ka iya mun magana ta wato +234 900 900 61 ko kuma ka bi shafinmu na Instagram Chef Dan Shila. A bi mu a ga yadda za mu soya wannan. To jama'a an ga yadda muka kammala wannan samosa namu
kamar da na yi bayani, wanda muka yi amfani da hanyoyi 1 zuwa 2 wajen folding ɗinsa, ma'ana samosa mai fefa kenan. Saboda haka wannan shi zai tabbatar miki da bai sha mai ba kuma ba zai sha mai ba, saboda mai lokacin man ya yi zafi. Kun ga yadda muka yi shi, kun ga yadda ya crispy ko? So wannan za ki ji shi crispy. So wannan shi ne hanyoyin da ake bi a haɗa wannan samosa. Yanzu abin da ya rage kawai sai dai a yi habzi da shi. Jama'a duka anan muka kawo ɗaya daga cikin jinsin samosa. To jama'a masu kallon mu, an ga yadda muka haɗa, inda muka samu wani kwalamamme zan ce ko? Aramma ne amma kwalamamme. Gashi ya kawo min ziyara kicin din na. To ga dai samosa. Kana cin samosa? Na'am? To bismillah. Aka kalli masu kallon mu saboda su gane wani irin ɗanɗano ne. In ka faɗi a nan kuma ka gaya za su ce ko wani abin na mako? Za ka iya bani kujerar maka kyauta? Da jama'a an gada yadda muka yi wannan samosa. A ci gaba da bin mu a cikin shirin namu na Africa TV 3, ma'ana ciki lafiya. Za a ga yadda za mu ƙara sarrafa fulawa wajen yin samosa. Assalamu alaikum wa ila liqa. Pa